Wow. Wato Raihanatu ta kasance cikin wani irin farin ciki wanda ba za ta iya misalta irinsa ba. Me yasa ko nake yawan ta maimaita cewa Raihanatu tana cikin farin ciki wanda ba za ta iya maimaita irinsa ba? Ko kuma in ce ba za ta iya misalta yanayinsa ba? Saboda Raihanatu jinta take yi kamar babu rai a jikinta. Ji take yi kamar wani irin numfashi take yi wanda yake fitar da wani sinadari na kauna. Hakan ya sa Raihanatu ta shiga cikin wani irin shauki mai shaukantar da zuciya. Raihanatu ta kasance cikin shaukin zuciya ne saboda irin ruhinta ya shiga cikin wani irin imotuwa na farin ciki. Imotuwar da ake cewa imotuwa ta farin ciki shine Raihanatu ba ta jin ta a wani irin yanayi na daban. Ji take yi kamar wani irin zaki ne yake dira a cikin kwakwalwarta. Raihanatu dilla sabunta ya gama yankewa saboda ta tabbatar da cewa wannan duniya Samir ya tsara ta ne domin ta. Hakan ya sa ta ji ta a cikin wani irin sanyin yanayi mai ɗanɗano, sanyin yanayi mai daɗaɗa ruhi. Wow, shi ko Samir waye gab da za su buɗe wannan ƙofa ta cikin wannan falo da suka haura. Ya kalli Raihanatu ya ga gaba ɗayanta idanuwanta sun yi wani irin haske. Raihanatu ta kasa ɓoye farin cikinta ga yanayin yadda take ganin kanta a cikin wannan duniya. Haske ya tabbata ga Raihanatu a lokacin da Samir yake mata wani irin murmushi na farin cikin ganinta a cikin wannan irin farin ciki. Raihanatu kuwa ta ƙara yaba wa Samir da irin abubuwan da yake mata na farantawa. Wannan ya kasance ne biyo bayan irin daɗaɗɗen kalaman da Samir ya waigo yana wa Raihanatu. Masu sauraro ku biyo mu don ku ji waɗannan kalamai ne.